Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na siyasar cikin gida. Siyasar cikin gida dai shiri ne wanda zai dinga ɗan taɓa dukkan wasu al'amura na siyasa da suka shafi cikin jiharmu da kuma local government ɗinmu da kuma mazaɓunmu, ma'ana wata-watanmu kenan. Zuwan APC mun yi tunanin cewa dukkaninmu idan ta kafa gwamnati za mu samu sassauci ko kuma salama daga hannun jam'iyyar PDP. Amma dai gaskiya da zuwan gwamnatin hakan ba ta canza zani ba. Duba da wasu abubuwa dai waɗanda mutane da yawa ba su iya gano me dalilin da isa ba ta canza zanin ba. Dalilin da yasa ba ta canza zani ba shine nan idan ka duba cewa duka 'yan jam'iyyar PDP a wancan lokacin su ne nan suka yi tashi suka dawo cikin waɗannan jam'iyya ta APC. Dukkaninsu kuma su ne dai waɗanda suke riƙe da madafun iko na siyasa. To duba da wannan abin, to ta yaya za a samu canji kenan? Duk da cewa na wancan gidan shi dawo wannan gidan kuma shi ake sa ran zai yi mana adalci. To kaga ba zai yiwu ba kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da zan iya zayyanowa a nan gaba. Amma an ka faɗa tunaninka mai sauraro cewa a wancan lokacin duka 'yan majalisun da muke da su ne dai suka dawo sabuwar jam'iyyar sannan aka ba su automatic ticket cewa ba ma hamayya su ne 'yan takarkari. Haka ma gwamnoni da kuma ministoci da kuma kwamishinoni. Kai hatta shugabannin jam'iyya su ne dai ba a canza su ba. Idan mun ɗauki cewa wacce jam'iyyar ce take da matsala kenan, jam'iyyar ce ko kuma a'a mutanen da ke cikinta ne suke da matsala? A tunanina zan iya cewa mutanen da suke cikinta su ne nan masu matsala. To ta yaya za mu kauce wa waɗannan matsaloli a karo na gaba ko in ce a zaɓe mai zuwa? Dole sai mun yi duba na tsanaki sannan mun yi amfani da tunaninmu da kuma iliminmu da ƙwaƙwalenmu domin bambance meye gaskiya. Idan kuma muka ce za mu rinƙa yin makauniyar tafiya ne, to na tabbata ƙasar nan ba taɓa samun canji da zai kai mu ga tudun mun tsira ba. Kullum sai dai mu ƙara shiga wata wahala wadda wataƙila ma ta fi ta baya, ba dai fatan hakan ake ba. Mai sauraro idan wannan shine nan shigowarka na farko cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Kake TV, ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa da zarar mun sa dukkanin sababbin abubuwan mu zai iske ka. Na gode, sai mun haɗu a karo na gaba.